aikin banza aikin hofi ka zo ka san muna zaman mu ka zo ka fara samu mana gudu. Dama na faɗa ma. Gashi nan goje yana cewa duk munafukai ne mu. Dama na faɗa maka. Ya jefa ma masifa. Yanzu so ya zami mu yanzu a garin nan. Shikenan. Ka ballo mana masifa wallahi. Mu yanzu ya ballo mana ruwa. Mu je. Mu tafi. Mu nan za nan za mu bi. Wayyo Allah. Sannu. Wayyo hannuna. Sannu. Yanzu dan Allah, tunda na kwanta rashin lafiyar nan wai Abu bata taba zuwa gidan nan dan ta mun sannu ba? Ko dai ta taba zuwa ba ku gaya min ba ina bacci? Kai dai Abba ba za ka canza ba. Nayi da kai ka rabu da wannan yarinyar. Wannan yarinyar ba alkhairi bace a gurinka. Ba ta da mutunci a garin nan, amma kuma kun bi kun liƙe mata. To wallahi ka ga dai irin abin da ya faru da kai. Ina gaya maka ina ƙara ja maka kunne amma baka ji ba. Ni dai addu'a da zan maka Ubangiji Allah ya maka sauyi da wanda ta fita ita kuma can ta je ta karanta. Gaskiya in dai Abu bata zo ta duba ni a gidan nan ba. Wallahi Abu bata min adalci ba. Ki ji har labari na ji wai a garin nan wai Abu wai wani za ta aura ba ni ba. Gaskiya in dai Abu ta auri wani ba ni ba. Gaskiya Abu ni bata min adalci ba, bata kyauta min ba. Kuma ni ban san inda zan saka rayuwata in dai ban auri Abu ba wallahi. To Allah ya kyauta. Da ce baya ji. Ai daga can nake. Yanzu nan naje na rufa su gaba ɗaya suka fita da gudu. Da ce baya ji. Da hi da ɗan korar tasa naje na tarar da su suna ta surutu. Na lallaba na bi su da gudu gaba ɗaya da suka ankare suka fece. Wallahi da yanda suka masa raunin nan a hannu, yanda ya mai raunin nan a hannu, ni da a ce na rike yi, he na sare mai hannu gaba ɗaya, sannan in sare mai kafa in ya so in bar shi a kwance tunda haka ya zaba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba da me te kama? A'a, ai wannan babu wani ko ma menene ai shi ya dawo. Yanda aka dama haka za a sha. Haka ya zaba haka yake so ayi kuma hakan za a yi. Saboda yanzu idan ne gangancin yanda aka yi masa wannan raunin, ni kuma na bari na kyale maganar, to gobe wani in ya taso mun zama kan wallasa, to wani in ya taso shi kuma karya shi zai zo yi. Dan haka tunda hakan ta faru, kuma yanzu ni ba wai na haƙura bane ba, zan je in tattaro ƙwarin mu na ƙauye da na birni gabaki ɗayan su, irin su Mani mai faɗa da hukuma, irin su Tanga, irin su Ƙaura Goje, irin su Sani mai gida a gindin dutse, duka zan tarkato su a zo a haɗu mu ɗauko duka da kari. In muka shiga cikin yankin nan nasu, au kabira, au sagira, au rijalu wan nisa'i, au karami au babba, duk wanda ta kama, idan ba duk wanda muka tare sai ya faɗi, tunda dai mu ai dama mu ƴan haka ne. Kai, Allahumma ajirni fi musibati. Allah ka yayyafawa abin nan ruwan sanyi. wannan masifa wannan abu da yake ta faruwa a ƙauyen nan namu, ina ji ina gani zan bar garin nan. To Allah kai mana maganin wannan masifa. To
Shadi, ina zaki tafi da famar sauri haka ina zaki? Dole in yi sauri masifu ne suke damun ma wannan ƙauyen. Ƙauye me? Baka ji labarin Musa da Goje sun tafi su ɗauko 'yan daba ba daga Legas su za Yan su daba? tattara nan ƙauyen shi yasa yanzu gidan kakata zan koma. To ni dai kaga tafiya ta na tafi. Ni ma baran jin ga me yake faruwa a gidan ne. Ashe kana nan. Ai hakuri na tsaye da kai ko? Afuwa. Ba matsala. Ai na je can gida neman ki. Sai aka ce kin zo injin Siraja nika. Kina nan kin bulayi. To dama abu ba komai bane yasa nake neman ki ojanti in ji bature. Kina ji? Kin san saurayin Kimanu. Saurayi na kuma. Me haka da Allah gyara kwarar ka zubar da yawun bakinka. Saurayi na kamar ya ni fa ba na son irin wannan maganganun. Gwara in gaya maka gaskiya. In wannan ce ta kaka ma ni sallama. Ta ya ina zuwa. Na me kare zai buli ma. Haba. Ya wani saurayi na. A da nake nufi tsohon saurayi. Ko ma dai a yaushe ne ni ba na son wannan magana. Abinda nake so ka gane kenan. To abin da yake faruwa shine kin san akan Manu kusan da yanzu ake faɗa a garin nan. Ko? To Musa ya samu Abba kanin Goje. Ya mai mugun duka. Ya mai dukan kawuka. Yanzu ya ma karya shi ba. A garin ya to me masa zai masa duka? Bas ya karya shi. Yanzu yana gida a kwance. To shi kuma Goje ya ce ba zai taba yadda ba. Iya arba'una tsiyar da zai sai ya dau mataki. Ko ni na goyi bayan shi ya dau mataki amma dai ka aji mutuwar sarki a bakina. To Goje dai da ya ce ba zai haƙura ba. Ya dinga kirayen 'yan garuruwan nan da su bakala su mai dawa su masta su adahama duka dai ga su nan yana tattaro duk wasu mafarauta na yankin nan da suke nan. To shi kuma Musa shi ma ya ce idan har aka nemi za a ɗaukan sa waye kaza zai kira 'yan Legas tun daga nan Yarwa Marwa Kamba Duwalaya Wundi Yawuri Agumalo da Marimi mutane ya dinga kira. Yanzu suna nan suna hawowa mota suna nan sun yi cincirun da za su shigo gari a zo garin nan ɗaukar fansa. Amma gaskiya Musan nan awon igiya ne kawai ya samu ɗan mutane ya balla. Ai awon zare ne. Ai wallahi ya fa awon kai na igiya ba. Wallahi. To yanzu abin da yake faruwa shi Goje ya ce ba zai haƙura ba. Zai kira wannan mutanen garin a zuwa ɗauki mataki na abin da aka yi wa ƙaninsa. Shi ma kuma Musa ya ce idan har za su ɗau mataki shi ma zai kira waɗannan mutanen su zo. A yi duk irin tsiyar da za a yi. Kawai ka ce dai akwai ƙura. Akwai ƙura. Ƙura. To shi ne yanzu na ce bari dama in neme ki in gaya miki da Allah duk irin abubuwan da za su faru. Ko na me kin ga daga yau ki zama matar kulle ki zama ta kofi ba ke ba waje ko da yaushe an ganki gida. Kar ki ƙara fitowa. Yau ka gani na in ka ganni a lahira. To kai ni kabari na akai amma ni daga nan idan na je na ɗauko niƙa na shiga gida. To ba ni babu. To duk dai wani abu da ya kama ina yarinyar nan wannan wannan ɗinku yarinyar nan karama ta gidanku ki dinga tura ta tana gaya min ni kuma sai in dinga yi miki shi. Ni ko ma menene ma zan iya yin haƙuri. Da abu ne ma salula zan siya miki ki dinga kirawo ni. Mu kuma mutanen karkara a daina zancen birnin nan. To yanzu abin da za a yi mu je in raka ki ɗaukan niƙan nan. Sun tsaya dai sai kin san kin da gani. To me za ka yi da wannan? Ina mu je ai saboda kin da gani ba. Abokina muna fa cikin masifa a garin nan. To billahi allazi la ilaha illa wa halin da muke ciki a garin nan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Abin da yake faruwa kaga shi yanzu Goje kaga ya je ya ɗebo mutanensa suna nan kan hanyar shigowa garin nan. Musa shi ma kana ga yadda muka yi da shi tunda aka bi mu Abuja nan shi ma yayi waya. Yan iskansa na Lagos suna nan tinti za su shigo garin nan. To dan Allah dan Annabi yanzu me ranar wannan? Babu. Yanzu ɗan iyayen nan in ba yasa ba idan ka ji an cire musu kai. Abin da nake so da kai kana ji? Ina jin ka. Shi yasa na abin nan. Kana ji ko? Mu ma yanzu fa mun daina yawo sun kin fakitin a garin nan. To kai kuma waye zai tsaya haka? Yawwa
ka je ko da dattijan ku bai sani ba, ka san in suka sani ba za su bari mu dauko ba, ka dauko wannan zogareriyar ta kofin tasa ka dinga sa ta bugun ka karka bari a gare dan ni ma yanzu haka ta a jiki yawa ba na san mutane san me nake abin nan, shawarar da nake ga maki so da in ba gwaran an zo mu a same mu da shirin. To ainihin da ka gani ko sulle ba na yawo da shi. A ganganci kake. Tunda wannan abin ne yake haka ne yake faruwa a wannan garin. Tashi zan na tafi gida. Na je na samu dan jike-jike nan na mahaifina na zuba. Saboda wallahi ni ma ba zan zauna haka ba. Kaga Malam Buliya nayi nan. Wallahi ba zan zauna ba. Ni da tun da gangancin ka. Wa tab. Ina. Mu yanzu Allah na tuba dai ka ji ana. Mu hada a can. Thank you.